Jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani nan muna gaban jirgin Max Air wanda zai tashi daga Abuja ya kai mu Katsina. Mun hau jirgi akalla za mu kai minti 10 da hawa jirgi, sai ubangiji ya jarabce mu da wani abu. Kawai sai jirgin ya yi faka kamar zai faɗo ya faɗo ƙasa. To fa ba arziki, cikin sauri suka yi kwana, suka yi ƙasa suka yi kwana, suka ce za su dawo da mu Abuja inda suka ɗauke mu saboda tsaron lahiyar mu. Yanzu haka ga mu nan sun sake mu, ga mu nan tsaitsaye bakin jirgi kamar yadda kuke gani. Kuma cikin jirgin ma hada abba gashi can in kun hange shi ɗan ɗahir mangal da wasu jami'an gwamnati. Akwai SSA media, digital media, akwai media assistant ta mai girma gwamna wato ni kenan, da kuma Alhaji Auwalu shi ma mai mukami ne a cikin gwamnatin jihar Katsina. Kuma yadda kuke gani ga mutane nan ba wanda ya san makomar shi, ga mu nan tsaitsaye muna jira mu ji hukuncin da su masu jirgin za su ɗauka. Shin za a gyara ne a sake kiran mu hau, ko za a bari sai a saman mu wani jirgin, ko kuwa za su su dai suka san da yadda za su yi da mu. Duk ga mu nan dai tsaye gaban jirgin Max Air jama'a, kamar yadda kuke gani a halin yanzu a garin Abuja. Muna neman addu'a wurin ku, dan wannan gaskiya tsananin karfin addu'a ne Allah ya nuna ikon shi. Dan da ba dan ba mu addu'a ba mu san abin da zai faru ba yau tabbas. Kamar da yadda kuke gani abin da ya faru kenan yanzu a garin Abuja.